Allah yake ba haka to ka iya rubutawa. gaskiya ne. Sura Qur'an ne yake cewa fawailul ladina yaktubuna kitaba Kama sama. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. haka to kun ga wannan aya da Allah yake cewa azaba ya tabbata ga waɗanda suke ɗaukan hannayensu da alƙalman su rubuta littafi sannan su ce littafin daga Allah yake azaba ya tabbata gare su da abin da suka sun suna aikatawa na rubuta wannan haka to amin sun gwada mana anan shine babu wani marubucin littafi daga Bukhari ko Muslim ko Ibn Majah ko Tirmidhi ko Nasai ko Abu Dawud suka ce wannan abin gwada musu daga Allah ne gaskiya ne to alhamdulillah kuma ne ka karanta wannan wurin sun ce daga Allah ne haka a'a to inil hukumu illa lillah إن الحكم إلا لله يقص الحق. ƙara wani inil hukumu illa lillah amara إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه. ya isa saboda haka malam ya gaya mana kenan sun rubuta ne ba Allah ne ba su umarni ba saboda haka in dai mutum ya rubuta abu bai ce daga Allah ba to bai yi laifi ba mun yi ittifaki dama addini shine ke zuwa daga Allah dan haka littattafan nan yau ba su da bambanci da jarida kenan ita ma jarida ba wanda ya ba mutum izini da littafin soyayya da so tsuntsu ne da gaskiya ta yi kwabo da daily truth da magana jari saboda haka su ma ba wanda ya ba su izini suka rubuta su ma da saboda haka su ma waɗannan ba wanda ya ba su izini saboda haka ba daga Allah suke ba kenan yanzu ko ba Buhari ba Muslim ba mu zan iya zuwa aljanna don dama addini ne aka ce inil hukumu hukunci bai zuwa daga wurin kowa ilallahi na Allah ne da haka su wannan littattafan wanda ya gani halbatamati ne kowa ganin dama ya rubuta ba wanda ya sa shi kenan to zai ba su lada mana ya tambaye cewa kan cewa ya koda ba Bukhari wanda ya gani halbatamati ne kowa ganin dama ya rubuta ba wanda ya sa shi kenan to zai ba su lada mana ya tambaye cewa kan cewa ya koda ba Bukhari ba Muslim ba Tirmidhi ba Nasai ba Abu Dawud da mutum ba zai je aljanna misalan in ya rike alqur'ani tabbas idan mutum ya rike alqur'ani sau da kafa bisa yadda manzon Allah ya fassara alqur'ani ya aikata ta a aikace to zai shiga aljanna ko ba sauran littattafan nan ban ci magana a gane magana da nake haka alhamdulillah duk wanda ya rike alqur'ani bisa fassarar da annabi wa alqur'ani din bisa bayanin da annabi wa alqur'ani din bisa ayyukan da annabi nuna na alqur'ani din to in yake haka shiga alhamdulillah mun yi tafaki magana mu ta zo daya dama mu abinda Allah ya tambaye mu yace ya sabkar da alqur'anin nan shin awalam yakfihim أولم يكفهم أنا أنزلنا إليك الكتاب يتلى عليهم. Allah ya ce a awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim mu muka sabkan maka da alqur'ani kai annabi Muhammad yutla alaihim ana karanta masu qur'anin nan shin awalam yakfihim qur'anin bai ishe su bane saboda haka qur'ani ya ishe mu Allah ya ƙara tambaya ce a'a shin fa bi ayyi hadisin ba'dahu بأي حديث بعده يؤمنون. shin fa bi ayyi hadisin da wace magana ce ba'dahu bayan qur'ani mutane yu'minuna za su yi imani to in dai za a je aljanna da qur'ani dama shi addinin nan Bahaushe ya ce bukatar dara kasawa duk abin da ake neman nan bai wuce aljanna ba shin sai aka ce wannan alkur'ani zai kai mutum aljanna ko da bai hada da waɗannan littattafan ba ai magana ta kare dama abinda ake nema aljanna kuma mun rage kanmu kaya yanzu ga umdatul qari sufuli nawa 23 in an hada da firas ga biharul anwar sufuli 100 kusan da 20 mujalladi ga sahihu muslim kuma duk masu su suna so ka karance su ne ka san addini ka tai aljanna ga buhari ga muslim ga muwadda ga turmuzi sai aka samu qur'ani guda daya wanda shi izifi 60 ne yana da ka'ida sura shi 100 ce da 14 to in muna so mu san ingantattun hadisai yadda zamu je aljanna da su na tabbatar da malam kanshi bai san iyaka hadisan nan sai yayi ba a aje waɗanda ba su da inganci dan kada mu je ba mu karanta wani ba mu je lahira mu ji huta shin qur'anin nan tunda Allah ya ga mana adadin shi gashi nan kowa zai iya karantawa sura 114 muna kallo hadisin nan ina za a samu adadin shi
ingantaccen yadda za a je aljanna da shi. Saboda haka malam maganan mu da shi kusan ta gajarce, gaskiya ne, kusan ta kawo ƙarshe. Dalili addini nan da mu je aljanna muke yi shine kawai dalili. Amma an yadda qur'anin nan in dai aka bi shi sau da kafa, kamar da tarihi ya tabbatar annabi Muhammad bai karanta Buhari bai karanta Muslim ba su yi zamani ɗaya ba, qur'ani ya karanta, an yadda zai je aljanna. Sahabban annabi tare da shi kam ba su san Buhari ba su san Muslim ba su san wadda ba, za su je aljanna. In ka rubuta Buhari ko Muslim ko ka rubuta wani littafi ba kai koyi da annabi ba, ba kai koyi da sahabbai ba, tunda ba su yi ba. To tunda za a je aljanna mu da malam ta kare, sai dai in yana da wani bayani kuma ya kare mana. bayanin da ke son kara shi ne a kullum in malam ya fahimci magana ta shine cewa duk wanda ya rike alkur'ani bisa yadda manzan Allah ya fassara alkur'ani kuma bisa yadda ya aiki da alkur'ani